Rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na biyu. A cikin wannan bidiyo namu wanda muka yi mataki suna koyi Peace Lab da harshen Hausa. Jiya mun yi bayani akan yadda za ka yi adding ɗin text, ka yi bolding ɗin shi, ka sa mai outline, ka canza mai color da kuma yadda za ka sa background, ka canza color duk color ɗin da kake so. Yau kuma za mu yi magana akan yadda za ka yi mai da rubutunka 3D, yadda za ka yi rotating ɗin shi da yadda za ka yi saving ɗin kuma file ɗinka as image da sauransu. Abu na farko za mu zo mu shiga application ɗinmu. Za mu zo mu shige shi. Idan muka shiga application ɗinmu zai buɗe mana haka direct gashi nan. Yanzu wannan text ɗinmu ne wanda muka yi adding. Sai mu zo mu yi clicking saman text ɗin mu taɓa shi. Daga mun taɓa shi zai nuno mana abu haka. Idan muna so mu mai da shi 3D za mu yi scrolling nan haka. Za mu yi scrolling ɗin shi. Ga wani wuri nan daga nan gefe. Gashi nan wurin inda aka sa 3D text. Za mu zo mu shige shi. Idan muka shige shi za mu danna enable ɗin nan. Muna danna enable ɗin kun lura za ku ga rubutunmu gashi nan yayi wani abu haka. Gashi nan deep ɗin nan idan ka ƙara gashi nan yana ƙara kauri, gashi nan yana wannan. Yadda kake so shi a misali in bar shi haka a 8. Sai kuma nan wurin darken duhun wannan ɗin 3D ɗin wannan ɗin na baya. Duhu ɗin shi, darken ɗin shi. Zan bar shi haka. Sai abu na gaba sai rotate, X rotation. Ma'ana X rotation zai juya shi ya kifar da shi ta ƙasa haka. Kun gani? Wannan shine amfanin shi. X rotation kenan. Wannan shine amfanin shi. Sai abu na gaba sai Y rotation. Shi kuma zai juyar da shi haka ne. Zai juyar da shi izuwa hagu, daga hagu izuwa dama. Shi amfanin Y rotation kenan. Idan kuma daga dama zuwa hagu ne duk dai gashi nan. Wannan shine amfanin Y rotation. Sai abu na gaba sai Z rotation. Shi kuma Z rotation ga amfanin shi yana juya shi haka upside down. Shi yana kifar da shi haka. Amfanin Z rotation kenan. Shi kuma wannan gashi light angles da sauransu. To bayan mun zo mun gama wannan mun mai da shi 3D ɗinmu. Sai dai yadda muke so ne mu yi rotating ɗin shi dai. Misali haka. Duk dai yadda mutum yake so haka zai yi. Sai ka danna mark sign ɗin nan gashi an riga an gama wannan. Ga kuma wani wuri ne inda aka sa 3D. Inda aka sa 3D gashi nan rotate. Muna iya zuwa mu yi clicking ɗin shi shima gashi yana bamu damar mu juya shi duk yadda muke son shi. Kun gani? Ga amfanin shi. Yawwa shima daga mun gama sai mu danna mark ɗin nan. Wannan shine hanyar da za mu bi mu mai da rubutunmu 3D text a cikin Peace Lab. Sai abu na gaba idan za mu yi saving ɗin file ɗinmu. Idan za mu save ɗin file ɗinmu za mu zo ga wuri nan wurin. Gashi nan wurin alamar floppy disk ɗin nan. Za mu zo mu yi clicking ɗin shi. Idan muka yi clicking ga two option ya nuno mana save as project da kuma save as image. Sai mu zo mu shiga save as image. Muna so mu yi saving ɗin shi a matsayin hoto. Idan muka shiga zai nuno mana wuri kamar haka. Ga wani wuri nan image format. Ma'ana image format gashi da format wannan JPG ne. JPG zai hito mana ainihin image. Idan kuma muka danna drop down ɗin nan ga PNG na wanda zai hito mana mara background kenan. Picture no background kenan. To wannan kuma quality ɗin shi dimension shine by default kenan. Kawai yanzu abin da za mu yi sai mu zo mu danna save to gallery. Yanzu shi kenan aikin mu mun riga mun yi saving ɗin shi. Amma bari mu zo kai tsaye mu zo mu diba shi mu gani idan aikin mu ya kammala. Za mu zo mu shiga pictures.
Za mu shiga pictures, peace lab. Yawwa, to wannan shine aikin da muka yi yanzu kun gani ya fita clearly. Wannan ita ce hanyar da ake bi ka haɗa ka maida rubutunka 3D ka yi saving ɗin shi a matsayin picture. Sai bidiyo na gaba za mu yi koyar yadda za ka ɗauko shape ka haɗa abubuwa da dama, logo da sauransu. Assalamu alaikum.